gaba, inganci kyau a zamani sun ci gari. Muna yi muku maraba da kamfanin L.H.N Furnitures and General Enterprises. Mun kware akan abubuwan da suka shafi kayan ɗaki, kamar su kujeru da gadaje da kitchen cabinet da kuma sauran kayan adon ɗaki. Ina masu son ƙawata gidajensu da fenti na zamani, misalin POP decoration, stucco paint, emulsion paint, wallpaper da sauran fentin adon gida iri daban-daban. Ku ƙawata makarantunku da kaya irin na zamani, kamar su marker, kujerun makaranta na zamani, teburin office, kayan wasannin yara da dai sauransu. A ɓangaren ƙofofi na zamani, muna maraba da kwastomomin masu siyan ɗaiɗai da na sari. Muna da Turkish door da kuma gate na gida iri-iri daban-daban. A ɓangaren gine-gine, kamfanin L.H.N Furnitures and General Enterprises ya shirya tsaf domin karɓan kwangilolin gine-ginenku irin su gidaje, makarantu da kuma plaza, masana'antu, shaguna ƙanana da manya, da kuma sauran abubuwan da suka shafi harkar gine-gine. Ku yi mu'amala da nagartacce guda ɗaya da ya zarce dubu. L.H.N Furnitures and General Enterprises ba su da tsada. Ku kasance da mu domin samun kayayyaki masu ƙarko da kuma nagarta. L.H.N Furnitures and General Enterprises abin alfaharin mutanen ƙasa ta Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare.